Barka da zuwa autan Hajiya TV. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙarar sanarwa. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Me kuke gudu? Kashi na 9. Idan har zargi na tabbata gaskiya, to abu ne mai wahala iyayen Hayyunat su dawo cikin garin nan. Gaban Hayyunat ta faɗi da jin haka, sai ta dubi Malam da sauri, idanunta a waje, tashin hankalinta har ya linka na baya, ta ce, Malam me zai hana iyayena dawowa gare ni? Da akwai wani sirri ne da ban sani ba? Sai ta fashe da kuka. Dan Allah ku sanar da ni ko guduwa suka yi saboda wani dalilin su na daban. Domin har yanzu ina tuna irin sallamar da muka yi da momina. Yanayinta ya nuna kamar mun rabu kenan. Kuka ya ci ƙarfinta. Malam ya ɗaga mata hannu. Kin ga kwantar da hankalinki, ba wani abu bane. Mu ba mu ce miki iyayenki ba za su dawo ba, domin ba mu san komai akan haka ba. To amma ina so in ji daga gare ki. Shin baki taɓa jin labarin su waye iyayenki ba da kuma inda suka fito? Cikinsu babu wanda ya taɓa gaya miki? Ko da jin wannan tambayar sai Hayyuna ta tsaye da kukanta gami da yin shiru tana tunani. Tsawon 'yan sakwanni sai daga can ta ce, na tuna. Tabbas momina ta taɓa bani labarin asalinsu da makasudin dawowarsu cikin garin Lagos tun kafin su haife ni kenan. Malam ya amsa da cewa, yauwa, to muna sauraron ki. Ba mu labarin da ta baki ko za mu gano wani taimako da za mu iya yi miki. Hayyuna cikin sanyin murya ta soma ba su labarinta da cewa, iyayena 'yan asalin garin Kebbi State ne. An haife su cikin wani ƙaramin ƙauye wanda saboda rashin girman ƙauyen gidajensu ba su fi guda 20 ba. Kowa a ƙauyen ya san kowa. Mahaifina Alhaji Maharaz shi ne ɗan mai unguwa Malam Sallau wanda ya kasance ƙaramin attajiri a cikin ƙauyen. 'Ya'yansa 10, maza 6, mata 4. Maharaz shi ne ɗansa na farko kuma shi ne ya samu soyayya mai tsanani a wajen mahaifinsa, har ma da mahaifiyarsa wato Gwaggo ta Bawa mai 'ya'ya 6, maza 5 da kuma 'yar autarsu Bahijja. Malam Sallau ya ɗauki duk burin duniya ya ɗora akan ɗansa Maharaz wato mahaifina, don ya ce shi zai fara bambanta 'ya'yansa da sauran mutanen ƙauyen. Hakan ne ya sa suka haɗa kai da abokinsa Malam Liman Lawan, wanda shi ne babban limami a cikin ƙauyen. Nan suka tura 'ya'yan nasu birni don yin karatun boko. Kasancewar Malam Liman 'ya'yansa 3, 2 mata sai namijin mai suna Muhammad Sani. Sun yi karatunsu daga na firamare har na sakandare sannan suka dawo cikin ƙauyen, inda ko a sa sutura da zamantakewarsu suka bambanta da sauran 'yan ƙauyen. Suna da shekaru 23, kasancewar Maharaz da Muhammad sa'annin juna ne. A sanda suka soma karatun jami'a wadda ke can birnin Kebbi, sai shakuwarsu ta zama kamar ta jini ɗaya. Abotarsu ta zarce kima, musamman da ya zama na cewa dukkaninsu fannin kasuwanci suke karanta wato business administration. Sai ya zama na cewa duk burinsu ɗaya ne na son su zama fitattun 'yan kasuwa. Suna da shekaru 30 cif suka haɗa kwalinsu na digiri kuma suka je hidimar ƙasa wato sabis. Suka gama tare da dawowa ƙauyen da kyakkyawan sakamako. A sanda suka dawo gida ne sai Maharaz ya ji labarin cewa tuni an aurar da sauran ƙannansa mata su 3 waɗanda suke uba ɗaya. Ƙanwarsa Bahijja ce dai, ita ma Malam Sallau ya tsaya mata ta yi karatu har ta je matakin sakandare, don ita ce kaɗai a cikin matan wanda take da ra'ayin karatun boko irin na ɗan uwanta Maharaz. Haka shi ma can gidan Malam Liman da Muhammad ya koma ya iske ƙannansa mata duka sun fita birni sun kammala karatun sakandare a wata boarding school wadda ke can birnin Kebbi. Ya ji daɗi sosai don har sai da ya musu kyauta. Dawo wasu Maharaz da shekara 1 ne a sanda suka baza takardunsu a manyan kamfanoni don neman aiki. A lokacin ne kuma karayar arziki ta samu Malam Sallau. Hakan kuma ya samo asali ne daga sanda ya amince da almajiran Malam Liman abokinsa, ya kwashe duka dukiyarsa ya raba musu suka fita birni don yin fatauci. Da farko sun soma kawo mashi riba mai yawa, wadda hakan ya sa shi ma Malam Liman ɗin ya mika kusan rabin dukiyarsa ga wani wato ɗaya daga cikin almajiran nasa, da nufin shi ma ya fita ya je can birni ya dinga kasuwanci ana kawo masa riba. Kwatsam sai waɗanda Malam Sallau mahaifin Maharaz ya damƙa wa dukiyarsa sai suka turo masa da saƙon cewa kada ya sake raba idanu don ganin an kawo masa riba, domin abin da ya ci shine kaɗai raban shi, sauran kuɗi kuma a yanzu ya zama nasu, don haka za su nausa su shiga duniya a ci gaba da rayuwa cikin jin daɗi da kwanciyar hankali. Ko da wannan mummunan saƙo da aka rubuto a wasiƙa ya samu Malam Sallau, nan take ya faɗi ƙasa a sume. Ko kafin a yi yunƙurin fita da shi asibitin birni, tana har ɓarin jikinsa na hagu ya shanye ya daina aiki, wato ya kamu da cutar paralyze. A lokacin ne kuma Maharaz ya shiga cikin matsanancin tashin hankali. Nan ya garzaya a guje ya tafi gidansa abokinsa Muhammad don kai masa labari. A hanya suka kicibis cikin wata gona. Maharaz ya tsaya hankali a tashe yake ce masa, Muhammad,
Yau ne da su gwaggo muna cikin tashin hankali, ga babana can ya faɗi ƙasa ba lafiya, sai nan farfashi yake kamar zai mutu. Muhammad ya zaro idanu waje ce, me kuma ya faru da shi? Maharaj ya ɗora hannu a ka, ai na san kana da labarin su Bashir da suka fita birni yin fatauci da kuɗin babana ko? To su ne fa suka turo masa da saƙon cewa wannan kuɗin kansu za su azurta da su, don haka kada ma a neme su. Yanzu haka maganar da nake maka ma, an baza cigiya su, na sa an baza cigiya a can birnin Kebbi, amma har yanzu ban ji an kira wayata an ce an gansu ba. Muhammad ya riƙe baki cike da mamaki kana ya ce, to ai ma matsalar da ta zo faruwa da malam babana kenan. Yaron shi ɗaya wanda ya tura birni ne ya dawo a daren jiya ya ce 'yan fashi sun tare sa, sun ƙwace komai nasa, kuɗi har sama da miliyan 2. Ni kuma jin haka yasa ne tsalle na dare na ce ban yadda ba ƙarya yake, kuma ko da gaske yake ni ban taɓa ɗauka asara ba, yanzu kuma ba zan ɗauka ba. Maharaz ya ce, to ya kenan kuka yi da shi? An rufe sa ne da duka saboda na fi ƙarfinsa, da ya ji azaba ne ya faɗa mini gaskiyar cewa binne kuɗin ya yi a bayan gari. A cikin daren kuma muka tafi can inda ya binne kuɗin tare da su malam aka tono kuɗin. Tun daga bayan garin yaron ya juya zai gudu, har ya tafi sai ya juya ya ce, idan kun yi nasarar ƙwace wannan kuɗin, to ai da akwai na wajen malam Sallau a hannun su Bashir, na tabbata waɗancan kuɗin ba za su dawo ba. Kazalika mu ma kuma ba za ku sake ganin mu ba. Dama kuma ba neman ilimi ba ne ya kawo mu ƙauyenku. Satar shanu ce ta kawo mu, da muka ga ba ku da shanu shine muka zauna don mu raba ku da dukiyar da kuka mallaka. Yanzu kuma ni da 'yan uwana mun yi nasara, ba za ku sake ganin mu ba. Sauran almajiran gidanku da muke tare da su zuwa yanzu duk sun kama gabansu, idan kun koma gida za ku gani da idanunku. Daga haka ya falfala a guje cikin jeji ya gudu. Tun a daren na so gaya mahaifinka halin da ake ciki, amma ko a masallaci sai babana Malam Liman ya hane ni da yin haka, ya ce da kansa zai masa bayani. To shi ma dai babana na bar su a gida kwance cikin zazzabi ba shi da lafiya. Maharaj ya goge hawayen takaici, kai amma mutanen nan waɗanda ba mu san ko ainihin suwaye ba sun cuce mu wallahi, shi yasa yanzu ka taimaki mutum ma wanda baka sani ba matsala ne. Muhammad ya amsa da cewa, a mu kan mun ga sharin baki domin sun ci amanar mu, kuma ina tsoron abin da nan gaba zai biyo baya, domin sun ce ba za su bar mu haka ba, sai sun goga mana bala'in da sai sun karar da duk mutanen cikin ƙauyen nan. A wasiƙar da suka ajiye wa malam a cikin masallaci kan shimfiɗarsa muka ga haka. Maharaj ya soke ajiyar zuciya game da cewa, ai Allah ya fi su, ba su isa sai mana komai ba insha Allahu. Muhammad ya amsa da cewa, ai da a ce mun sami ilimin addini fiye da na boko, to da kullum sai mun yi sauka alƙur'ani tare da neman tsari daga sharrinsu. To amma daga ni har kai ko izifi 10 ba mu haura ba, muka tsinduma a karatun boko, saboda iyayenmu sun fifita karatun boko fiye da na addini, duk da su malamai ne na addini da ko bokon ma ba su ba. To amma hangen cewa a gaba za mu zama masu kuɗi, shi yasa suka ba mu ilimin zamani mai yawa da ya fi na addini. Maharaj ya ce, ni ban ga laifinsu ba ai, yanzu ba gashi mun zama abun so ga kowa a cikin wannan ƙauyen ba, idan muna turanci ni da kai fa har tsayawa ake ana kallon mu. Saukar Ƙur'ani kuma ai ga almajiran babanka nan sai su yi domin. Zuwan Bahijja ƙanwan Maharaj ce ta katse musu hira, cikin nutsuwa ta yi sallama tare da gaishe da Muhammad wanda ya kafe ta da idanu. Ta yi ƙasa da kanta sannan ta ce, yaya Maharaj ka zo gida in ji gwaggo, ga baba can an dawo da shi daga asibiti. Maharaj ya dube ta, an dawo da shi kuma, to sauƙi ya ji ne? Ta girgiza kai, a'a bai warke ba, ko magana ma baya iya yi. Da sauri suka juya tare don zuwa su ga halin da yake ciki. Bayan wata ɗaya da kamuwar ciwon Malam Sallau ne Allah ya masa rasuwa, sun ji ciwon mutuwar tasa sosai, kowa a ƙauyen yana yabansa, babu wanda ya kai Maharaj jin ciwon mutuwar mahaifin nasa. Domin sun shaƙu matuƙa, ga soyayya da malam ɗin ya nuna masa fiye da sauran 'yan uwansa. Tun daga wannan lokacin ne Maharaj ya ji sam ya tsani duk wani makaskanci da za a ce ya zo neman taimako wajensa, domin a ganinsa tausayi da son taimakon marigata ne ya zama silar mutuwar mahaifinsa. Wannan shine babban dalilin da ya sa mahaifina baya ƙaunar duk wani makaskanci. An raba gadon da malam ya mutu ya bari, gonaki ne har guda 30, domin shi da Malam Liman ne dama masu kuɗin ƙauyen. Maharaj ya sayar da nashi gonakin, ya haɗa kan kuɗinsa tare da ware wasu kuɗin daga ciki da niyyar zuwa Saudiya don yin aikin hajji. Nan ma dai a cikin birnin Kebbi ya haɗu da ejent 'yan damfara suka cinye masa kuɗi. Ya dawo ƙauyen cike da baƙin ciki, babu wanda ya gayawa sai abokinsa Muhammad wanda ya kamu da son Bahijja ƙanwar Maharaj ɗin. Wata rana sun je gona shan mangwaro ne, suna zaune akan tabarmar kaba a ƙarƙashin bishiya suna shan iska. Maharaj ya dubi Muhammad ya ce,
A gaskiya duk sanda na tuna da irin damfarar da aka yi wa mahaifina da kuma wadda ejan suka yi min, ina matuƙar jin bakin ciki, kuma na riga na yi alƙawarin har abada na daina yarda da mutanen da ban sani ba, kuma in dai har ta ƙarƙashina wani bare zai yi arziki to kuwa ba zai ba, domin ba zan gina wani ba shi kuma ya karya ni da salon cuta sannan ya gudu. Muhammad ya dariya gami da jingina bayansa da jikin bishiyar da suke zaune a ƙarƙashinta sannan ya ce, a lallai ka ɗauka da zafi da har kake jin cewa ba za ka iya taimakon duk wani makaskanci ba, to amma ni a karan kaina zan iya taimakawa wanda na san cewa zan amfana da shi, to amma kuma ban yarda da asara ba. Idan har dukiya ta targuje a dalilinsa to tabbas sai ya biya ni. Babu tausayi ko yarda da hakan a matsayin kaddara. Ka ji ka da wata irin magana Muhammad, ashe ni da kai ɗin dukkan wajja ce. Maharaj ya faɗa tare da ɗorawa da cewa, ai da ka taimaki mutum kuma idan ya samu akasi kuɗinka suka narke, to da ka ƙi ɗauka asara gara ma a ce baka taimake shi ba. Wai tsaya tukunna ma wace sana'a za ka yi kai da ba ko kuɗi ne da kai ba, gashi aikin gwamnatin ma ya yi mana wahala, mun jima da kai takardunmu amma shiru har yanzu ba a neme mu ba. Muhammad ya ɗan ja tsaki, kai ni har ma na manta da wani zancen neman aiki. Ai tuni ma ni mun gama magana da babana Malam Liman, zai bani kuɗi masu yawa da zan nemi sana'a kuma in yi aure. Aure kuma? Maharaj ya tambaya. Aure zan yi don na gaji da zama haka, shekaru 30 ba wasa ba ne, ya kamata ni ma in shiga daga ciki. Maharaj ya dariya ce, tab, ashe kai kana tunanin yin aure. Ai ni ko kawo shi a kama ba na yi, domin har yanzu ban samu wadda ta kwanta a cikin zuciyata ba, sai dai ban sani ba, kila kai ka samu. Muhammad yana murmushi da fargaba abin da zai faɗa ya ce, a ni kam na samu mata aure, yarinya mai hankali da nutsuwa. Maharaj ya tsara mishi idanu, wace yarinya ce mai sa'a wadda ta dace da samun ɗan boko irin ka. Muhammad ya ɗan shafi fuskarsa yana murmushi kana ya ce, wace ce kuwa banda kanwaka Bahijja? Cike da mamaki a fuskar Maharaj ya ce, Bahijja kuma? Ita fa nake nufi, ka daina kokonto, tunda ita kaɗai ce mai wannan sunan a cikin wannan ƙauyen. Na jima ina son ta, lokacin bayyana hakan ne bai ba a gare ni, sai yanzu na ga cewa hakan ya dace. Na san kai ne babban wanta, ina so ka bani damar zuwa neman soyayyarta, idan ta amince sai a zo a yi magana. Maharaj ya sauke numfashi gami da cewa, a lallai, ashe 'yar gida za a yi, kaga tuwo na mai na kenan. Shikenan, Allah ya tabbatar mana da alheri. Muhammad ya amsa da amin, ya tashi cikin murna ya wuce gida don yin wanka, sannan ya shirin zuwa taɗi wajen Bahijja. Cikin wata ɗaya magana aure takan kama, domin Bahijja ba ta musu ba, murna ma ta yi saboda ta san wata rana birni za su koma da zama. An sanya ranar aure watanni 5 kacal, da lokaci ya kuma aka ɗaura aure, inda amarya ta tare a ɓangare ɗaya na gidansu Muhammad wanda ya kwashi waje ya gina musu. Tuni Malam Liman ya bashi kuɗi har sama da miliyan 1 don ya ja jari ya sana'a. Sai dai kuma ya adana kuɗin domin har yanzu bai gama tunanin sana'ar da ya dace ba. Bayan auren Muhammad da wata ɗaya ne takardar shaidar samun aikin Maharaj ta samu. Ya samu aiki da kamfanin matatan man fetur wato NNPC. A can garin Lagos kuma ya samu aikin. Murna da farin ciki a wajen abokan biyu kuwa har ba a magana. Maharaj ya shirya kayansa tsab, sannan ya sallama da gwaggwansa da sauran ƙannansa maza waɗanda tuni sun yi aure kuma sun mai da hankalinsu ga aikin gona. Maharaj ya je Lagos a sa'a, domin ko shekara bai ba ya samu ƙarin girma a wajen aikinsa saboda gaskiyarsa da kuma riƙon amana. Yana cikin shekara ta 2 ne ya mallaki dukiya mai yawan gaske, wanda a cikin kuɗin ya gina gida har ma je Saudiya ya yi aikin hajji da umara. Kuɗinsa kuma da rabin gadon da mahaifinsa ya bar masa yana can gida a hannun mahaifiyarsa, a yanzu ya mallaki linkinsu. Shekararsa 3 kenan da soma aiki a Lagos, bai waiwayi gida ba, sai dai suna yin waya da Muhammad har ma ya sa a kai wa gaggwansa wayar su gaisa. A sannan ne kuma Bahijja matar Muhammad ta haifi 'ya'yanta 2, namiji mai shekaru 2 da rabi da kuma 'yarta ƙarama da take goyo mai shekara 1. A wannan lokacin ne kuma wata muguwa annoba ta afko cikin garin ta cikin ruwan shansu da ake ɗebowa a rafi. Ya zamana cewa duk wanda ya sha ruwan sai cikinsa ya kulle, wasu ƙananan ƙuraje kuma su feso masa. Ba a wuce kwanaki 3 mai irin cutar yake mutuwa. Da shigowar wannan annoba cikin garin ko wata ɗaya ba a yi ba, sai da jama'a sama da guda 200 suka mutu. Tashin hankali. Muhammad ne ya fara fahimtar cewa a ruwan rafin garin cutar take. Kasancewa shi a gidansa suna da manyan randunan roba da suke cikawa da ruwa, to shi kafin soma faruwar ciwon da kwanaki 3 ya cika randunan gidansa da ruwa. Tun daga sanda kuma ya fahimci abin da ke faruwa ne yasa aka yi shela a cikin gari cewar kowa ya daina shan wannan ruwan rafin garin, domin a cikinsa ne wannan annoba take. Kamar da wasa kuwa, wuni ɗaya da ba a sha ruwa ba kuma ba a yi girki da shi ba, sai aka ga a garin ba a fito da ko gawan mutum ɗaya daga cikin gida ba, sai dai ko ta wanda ya riga da ya kamu da cutar kafin sannan.
Nan fa hankalin mutanen garin ya tashi, ga yunwa da kishirwa ta fara addabar su tana ƙoƙarin halaka su. Muhammad ya kira wayan Maharaz, hankalinsa a tashe, ya gaya masa halin da ake ciki. A ranar kuwa Maharaz ya biyo jirgi ya nufo birnin Kebbi da guzurin ruwan eba wata katan-katan a kwalaye ya taho da su. Da zuwansa ya ga halin da jama'a garin suke ciki sai da ya tausaya musu. Hatta Malam Liman mahaifin Muhammad da kuma Gwaggo ta Bawa duk sun kamu da cutar. Kuraje sun feso a duk jikinsu, ga ciwon ciki wanda baya jin magani. Kai tsaye Maharaz ya wuce gidansa abokinsa bayan ya ajiye kayansa a gida. Muhammad ya dube shi, wanda a sannan yana zaune a ɗakin mahaifinsa ya ɗora kan mahaifin nasa a cinyarsa yana kuka. Maharaz ya shigo cikin ɗakin da sallama. Muhammad ya ɗago kai yana amsawa, sai ya ga duk Maharaz ɗin ya canza, ya yi ƙiba da haske kamar ba shi ba. Maharaz ya katse masa tunani da cewa, Muhammad Saniya mai jiki? Da sauƙi Maharaz, ya naka jikin gwaggon yake? Maharaz ya ce, da sauƙi, ita ai bai riga da ya kwantar da ita ba ciwon, kuma tana iya magana sosai, ƙaiƙayi ne dai ƙurajen suke damunta da su. Ai na ga Bahijja ce ma a wajenta tare da 'ya'yan nata. Muhammad ya amsa da cewa, ce mata ne su je can ta kula da ita, ni kuma in kula da nawa mahaifin wato Malam kafin wa'adinsu ya cika, domin ba a haura kwana 3 ake mutuwa. Jiya muka kai Malam can asibiti a birnin Kebbi, amma sai likitoci suka ce mu dawo da shi kawai gida domin babu abin da za su iya mana. Ni fa gobe zan bar cikin garin nan domin ba zan iya zama ba. Muhammad ya ce, to amma ai baka min gaisuwa ba. Innata da kanwata ɗaya duk sun mutu, sai 'yar autarsa Hafsat Kilishi ita ce kaɗai ta saura. Yau kwananta 2 da yunwa ta ƙi cin komai don kada ma ita ma ta kamu da cutar ta mutu. Jama'a kowa ta kansa yake, ko zaman makoki ba a yi a garin nan, gaba ɗaya na rasa yadda zan yi. Maharaz ya dafe kai ya ce, Eyya, ashe sai inna sun rasu? To Allah Ubangiji ya ji kansu. Yanzu ina ita Hafsat Kilishi ɗin take? Muhammad ya ce, wallahi ni ma wannan tunanin ne a cikin raina. Yanzu haka ma mun gama magana da abokina Kazim wanda muka yi karatu tare. Ya zama babban ɗan kasuwa a cikin garin Kano, kuma na nuna mishi ina sha'awar yin sana'ar da yake yi, kuma ya amince, har ma na miƙa mishi miliyan 1 a kuɗin da Malam ya bani. To yanzu za mu haɗa hannu da shi wajen zuba jari mu buɗe shagon siyar da kayan sawa kafin san da kowannenmu zai tsaya da ƙafarsa. Yanzu haka gobe ne muka yi da shi cewa zan je can birnin Kebbi mu tafi Kano ɗin tare da shi, kuma ya ce zan iya tafiya da matata da yarana 2. Dama kuma ni 'ya'yana ne bana son su kamu da wannan cutar da ake fama da ita. To sai dai kuma idan muka tsallake ban sanya zan yi da kanwata Kilishi ba, domin Kazim ya ce da matata kaɗai zan iya tafiya, akwai sauran ɗaki ɗaya a can gidan da ya kama haya. Ko da jin haka sai Maharaz ya ce, ni kaga ina da gida ai a Legas, kuma ni kaɗai ne a ciki. Da kama a ce ita Hafsa ɗin namiji ce, da sai mu tafi, amma yanzu babu halin da zan kai budurwa in ajiye a gidana. Muhammad ya shiru yana tunani, kamar daga sama sai jin muryar Malam Liman suka yana magana da ƙyar ya ce, to me zai hana a ɗaura maka aure da ita ka koma can da zama da ita, ka taimake ni ka aure ta ku tafi. Maharaz ya shiru ya kasa magana, yana tunanin ya amsa Malam ko kuma kada ya amsa masa. Shigowa Hafsa ce ta katse su, ashe tun tahowar Maharaz gidansu ne ta biyo bayansa, domin ta ƙudiri niyyar tare da ita za su tafi birni, ba za ta zauna cikin annoba ita ma annobar ta kashe ta ba. Da gudu ta shigo tana kuka, ta riƙe gefen rigar Maharaz tana cewa, dan Allah ya Maharaz ka taimake ni ka tafi da ni birni, wallahi ina tsoron kada in mutu, kwana na bai ƙare ba. Muhammad, wanda tausayinta ya sa shi zubar da hawaye, sai ya ɗago ya dubi Maharaz kana ya ce, abokina, ni ma ina roƙonka da ka auri Hafsat, ba na so ƙanwata ta mutu a sanadin wannan cuta da ta shigo gari. Zan so ta rayu kamar yadda nake son ƙanwarka ta rayu da kuma sauran 'ya'yana. Maharaz ya soke numfashi ya ce, shikenan na amince zan aure ta, sai ka tashi ka je ka sanarwa da mutane cewa gobe Juma'a da safe akwai ɗaurin aure, sannan kuma da zarar an ɗaura zan ɗauke ta mu tafi Lagos. Murna da farin ciki ne suka sa Muhammad da Hafsa Kilishi suka zube a gaban Maharaz suna masa godiya. A daren aka gayyaci jama'a, Maharaz ma ya sanarwa da mahaifiyarsa duk yadda suka yi, sai dai bata yi magana ba, sai kuka da take faman yi. Ko kukan me take? Washe gari kuwa karfe 11 na safe aka ɗaura auren Maharaz da Hafsat Kilishi. Babu abin da aka ci a wajen sai ruwan gulra na faro wanda aka dinga rabawa jama'a. Aiko tamkar nama aka basu, haka aka dinga wawasar ruwan nan. Nan fa jama'a waɗanda ba su halarci ɗaurin auren ba, har da mata suka dinga zuwa gidan gwaggo don amsar ruwan da mai lafiya ya kawo daga birni. A wannan lokacin ne mahaifina Alhaji Maharaz ya samu wannan suna da ake masa laƙabi da shi, wato mai lafiya. Da rana tsaka bayan an gama sallah azhar ne Muhammad da Maharaz suka shigo gidan Gwaggo ta Bawa, a bayan su Bahijja da Hafsat ne waɗanda suka je suka haɗo komatsan kayan sawarsu. Gwaggo ta miƙe tsaye da ƙyar daga ƙarƙashin bishiyar da ta kwanta tana susa.
Ta nuna su da yatsa. Zuwa yanzu muryar ta bata fita sosai. Ta ce, me zan gani haka duk kuka fito da kaya kamar masu shirin barin gari? Sai ta juya ga 'ya'yanta. Maharaz, Bahijja, ba dai tafiya za ku banna a cikin wannan halin ba. Bahijja ta sunkuyar da kai rike da 'ya'yanta tana kuka. Gwaggo, tafiya za mu yi don tsiratar da tamu rayuwar daga halaka. Maharaz ma idanun shi fes akan mahaifiyar tasa ya ce, Gwaggo, ai dole mu tafi, ba za mu zauna mu kashe kanmu da kanmu ba. Hijira za mu yi. Da a ce ke ma cutar bata kama ki ba, da tare da ke za mu tafi. To amma yanzu idan ma mun tafi tare da ke, kila ki mutu a hanya kafin mu je, ko kuma ki goga mana wannan cutar ta jikinki. Kin ga an yi biyu kenan, babu ke babu mu. Gwaggo ta rushe da kuka tana tafa hannu ta ce, yanzu ashe da akwai wata cuta da za ta kama ni har ku guje ni don kada ku kamu da ita? Ka tana da cewa ni ce fa mahaifiyarku gaba ɗaya, kuma ku ne kaɗai kuka rage mana a duniya. Su Ayuba ma an aiko da cewar sun mutu, idan kuka tafi su waye za su min sutura bayan na mutu? Tausayinta da kukan da take yi ya ƙara karyewa da Bahijja zuciya. Ta lurƙushe tana kuka ta ce, Gwaggo, ki yafe mini, amma ba zan iya zama ba. Dole ne in bi mijina da 'ya'yana mu tafi. A cikin garin nan ba za a rasa waɗanda za su suturta ki ba idan wa'adinki ya cika. Gwaggo ta zube a ƙasa tana kuka da roƙonsu, ku yi wa Allah da manzansa, kada ku guje ni, ku zo ku yi jinyata. Idan na bar duniya ko ma ina ne sai ku tafi. Mu ma da muka kamu da wannan cutar ba yin kanmu bane, kaddara ce. Muhammad ya gyara murya game da cewa, kun ga ku zo mu tafi. 'Ya'yana jarirai ne, ina tsoron abin da zai faru da su, ga lokaci yana ƙure mana. Ke Bahijja, zo mu tafi. Bahijja ta tashi da sauri ta bi bayansa. Hafsat Kilishi ta saba jaririyar Bahijja a kafaɗa, sannan suka juya suka nufi hanyar fita. Maharaz ya ɗago idanunsa yawa mahaifiyarsa kallon ƙarshe ya ce, mu za mu tafi, ki yi haƙuri, kuma Allah ya haɗa fuskokinmu a aljanna. Ya juya da sauri zai fita, har ya kai bakin ƙofa sai Gwaggo ta ƙwara masa kira, Maharaz! Ya tsaya cak tare da juyowa ba tare da ya amsa mata ba. Ta miƙe tsaye tana share hawayen idanunta ta ce, Maharaz, saboda ina ɗauke da cuta shine ba za ka tafi da ni can garin da kake ka nema mini magani ba? Ƙanwaka Bahijja ta ƙi zama, ga ta can ta bi mijinta. Kai ma kuma ka ɗauki Hafsatu matarka za ku tafi ku bar ni da Malam Liman a cikin halin ciwo. Shin wai in tambaye ku, daga kai har Muhammad da Bahijja ɗin me kuke gudu? Ƙaddarar ku kuke gujewa ko ku tsoron kamuwa da cuta? Maharaz ya amsa mata da cewa, ai Gwaggo, abubuwan da muke gujewa suna da yawa. Wannan dai kawai kika gani. Kin ga rana fa tana da ɗayi, mu mun tafi. Nan ya juya da sauri suka fita shi da su Hafsat Kilishi, wadda take ji tamkar ta tashi sama saboda zumuɗin son ganin sun bar ƙauyen gaba ɗaya. Gwaggo dai anan suka batta tana kuka kamar yadda shi ma Muhammad ya baro Malam Liman babu wanda zai kula da shi. Suna tafi kafin su hau mota aka wuce da makara har guda uku, duk gawar 'yan ƙauyen ce a ciki. A tasha suka rabu sanda Kazim ya gama loda kayan su Muhammad a cikin mota ya ce, ku shigo mu tafi don mu isa garin Kano akan lokaci. Muhammad ya duba abokinsa Maharaz a sanda ƙwallon ta subuto masa ya ce, Maharaz, yau ka ga yadda ƙaddara ta raba tsakanin mu ko? Ina fatan wata rana Allah zai sa ake haɗa fuskokinmu da alherinsa. Ga ƙanwata na Hafsat Kilishi, mafi soyuwa a wajen iyayena da kuma ni kaina. Ina so ka riƙe mani ita da amana a cikin zaman ku na aure. Maharaz, wanda sam bai ji wani takaicin rabuwar sosai ba, ya miƙa masa hannu suka gaisa kana ya ce, na yi alƙawarin riƙe maka ƙanwarka amana, wato Kilishi. Zan riƙe ta da amana kuma in zamanto gatanta a rayuwa. Kai ma kuma ina so ka riƙe min tawa ƙanwar da gaskiya kamar yadda tun a farko ka fara da haka. Ina fatan wata rana za mu sake haɗuwa kamar haka, mu nuna wa junanmu cewa mu riƙe amana iyalanmu da gaskiya. Nan suka rungume juna, kowa ƙwallon na cike a idanunsa. Ita ma Bahijja nan suka yi sallama da Hafsat, kowace tana cewa, ki kula min da ɗan uwana, ki saka shi a farin ciki mai ɗorewa. Maharaz da Hafsa suna gefe motar su Muhammad ta tashi. A sannan ne su kuma suka hau wata motar suka sauka a Abuja. A can garin Abuja suka kwana, washe gari suka hau jirgi suka nausa garin Lagos. Nan zaman su ya soma wanzuwa cikin aminci da ƙaunar juna. Da shekara ta zagayo suka je gabatar da aikin haji. Duk da dai shi Alhaji Maharaz wato mahaifina ba zuwan shi na farko bane wannan. Hajiya Kilishi wato mahaifiyata ita ma tun daga sannan duk shekara sai ta je aikin haji. Shekarar su biyu da aure suka haife ni. A sannan ne kuma Alhaji Maharaz ya zama hamshakin mai kuɗi, yana da kamfanoni har 3, ya sake gina ƙaton gida wanda shine daga baya muka dawo ciki. Iyayena sun nuna min soyayya da kulawa kuma sun bani ilimin addini da na zamani domin har yanzu ina kan tafarkin neman ilimi. Mahaifina kuwa ya gina rayuwar shi cikin rashin taimakon na ƙasa da shi.
ma'aikatan da ke aiki a ƙarƙashinsa duk wanda ya ginin gida ko kuma ya aure shi kenan mahaifina ke korarsa daga wajen aikinsa saboda baya so wani ya yi arziki ta sanadinsa a dalilin da yake bada wani hujjarsa mara ma'ana. Haka kuma daga shi har mahaifiyata suna tsoron kamuwa da duk wani ciwo don kada su mutu da wuri ba tare da burinsu na son gina rayuwata ya cika ba. Suna da burin ba zan auri kowa ba sai mai kuɗi wanda ba zai sa idanu akan dukiyar da za su bar mani ba. Mahaifina baya siyan kadara ta gidaje ko kuma filaye don kada a cuce sa. Tsoron kuɗi yake ajiyewa a bankuna mabambanta da juna domin yana ajiya ne a bankuna masu yawa har sama da guda 10. Yana da burika masu yawa a kaina. Haka ita ma momina ra'ayinsu ɗaya, abinda duk yake so ita ma shi take so. Bayan aurensu da ita ya auri mata har 3 amma duk ya sake su saboda kin sakan musu dukiyar shi da yake yi sai dan banzan duka da suke sha idan sun yi masa laifi. A ƙarshe dai ya haƙura da aure sun yi zaman su tare da momina. Yana da likita na musamman wanda yake zuwa duk sati yana duba lafiyarsa don yana gudun kamuwa da duk wata cuta ko da ta ciwon kai ce. Kamar yadda a yanzu ma cutar ciwon kai ce ta sa ya fita don zuwa Egypt ganin ƙwararren likitan da zai duba shi. Yayin da momina ta bisa don yi masa rakiya, ni kuma gani na sauro ina kokwanton makomata domin ba zan iya zuwa neman dangin iyayena a ƙauye ba. Shekaru 23 kenan da mahaifana suka baro ƙauyensu. Ban sani ba ko annobar da mutanen ƙauyen suke fama da ita ta yi nasarar halaka su gaba ɗaya. Shi kuma abokin mahaifina Muhammad tunda suka rabu a tasha ba su ƙara jin labarin juna ba. A cewar momina a baya abbana yana gwada kiran layin Muhammad sai dai bai taɓa samunsa ba, balantana ya san inda suke da zama a cikin garin Kano. Ko da Hayuna ta zo nan a labarin da take ba wa iyayen Liba mai aiki sai ta yi shiru tana sauke numfashi. To, mu ma sai mu shiru gami da sauke numfashi haka. Ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda rayuwar Hayuna za ta kaya, shin iyayenta za su dawo ko kuma sun tafi kenan? Za ta ga danginta ko kuma ba za ta gansu ba? Muhammad da ya tafi Kano tare da matarsa Bahijja za su sake haɗuwa da iyayen Hayunat ko kuma sun rabu kenan? Akwai kacuɗi a gaba. Ku biyo mu a sannu dai don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kayawa. Kada ku manta wajen danna subscribe tare da danna ƙarar sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan labarin. Mun gode. Domin samun bayanai akan masana'antar shirya fina-finai da waƙe-waƙe ta Kannywood, sababbin fina-finai masu faɗakarwa, littattafan Hausa wato novels masu sanya nishaɗi da ɗebe kewa, Autan Hajiya TV ita kaɗai ce tasha da take haska muku abubuwan da suka